Imam Aliyu kai ka zamo sarki kuwa bayinka uban su Zainabul Kubra hadi Ali alin Allah. Aya man kuntu maulahu fa haza aliyu maulahu. Na isar da sako wanda na karɓo daga Allahu, wanda du yake bi na ya bi ahali haka ne sulhu, wanda du ya bar sharan tashi bai riko da daidai ba. Assalamu alaika Abu Zahra, na zo ka ban tsira. Assalamu alaika Abu Zahra, na zo ka mun gyara. Assalamu alaika Abu Qasim, na zo ka mun sutura. Wanda dogare ka yake nema ba shi waiwayen saura. Imamu shi na farko ne a zuwa, bai zam kamar su ba. Rabbana da kanshi ya mar tsari, ya sa ya zamturba. Ni dai Aliyu wanda nake zance bai zamo sahabi ba. Tukuitin kiran shi shine aljanna ko ba ayi komai ba. Aliyu rama gun mai tafiya da wanda bai tashi. Aliyu masanin ya an kayi an ka sai da al'arshi. Na yi ta'ajibi da an ka ce mini akwai mazaunin shi. In kai ne asadullahi ina zo ban ya fitar a bakin shi. Zuciya ki bar bani shawarar da za ta mun ɗaci. Na jima da gano da san shi ne ake cirin kunci. Har marmari nake na ji an zage ni saboda kaunar shi. Ko tuwon guba aka bani akan Aliyu sai na ci. Imamu na tuba. Billahi azim Ali shine tsira, a san shi mai naci. Masu lazimi ku na sunan shi, shi ya zo da sufanci. Kada ku boye soyayya, sonai ne ya zama shi an ci. In an kira shi ku jazaba, Ali ne shugaban hakikanci. Mijin faɗi mace ɗan faɗi maza, baba uban kowa. Wani sanda kafirci ya yunkuro, kai ne kamar tsawa. Idan ka fito faɗa a Zara'ilu zuwa yake da gaugawa. Ka ɗauran ka bashi Allah Aliyu, girman ka bai kamar kowa. Imama Aliyu kai ka zamo sarki, mu kuwa bayinka. Rayuwar mu ta sam sauki in tana masarautarka. Babu tutuwa gun wanda ke riko da kalamanka. Yin shiru da motsi ba marabar ka kai da yayanka. Na tuba. Uban su Zainabul Kubra hadi Ali alin Allah. Duniyar ka kaf ya imamu kai ɗaya ka iya yin sallah. A ranar daban da tsira sai kuce ne in zo ni dan Allah. Maulaya a cikin bayi kaf kai ne ka zama alƙibla. Wallahi babu wanda ya kai ya faɗe ka sayyidul kauni. Ya za a ambace ka a ce mana wai kana da imani. Bayan ko kai kake raba aljannar kuma ka ba da isani. Wallahi Ali kai ka zamo kofar shiga ga addini. Imam Ali hadi. Duniya ba za ta ji sauki ba sai an taho gunku. Lahirar da kanta Imamu Ali tana a hannunku. Babu rahama gun wanda ke musu da zancenku. Aliyu kulliyar zatin Allah, ni dai ina son ku. Kun raban da kowa imamu bani da abokanan hira. Rayuwa ta da ta yanzu kwarai abun akwai tazara. Lallai wadatuwar ruhi samun ku ya mijin zara. Ko nai rashin makwanci idan da ku a radu na tsira.
ai wanda duk ya so ku Imamu Aliyu za ya samu komai. Iyayya ga masu binku alama ce ta an rashin komai. Gumin lamuni kadai mai son ku ne za ya zo shi in je mai. Gumin a cikin abin da aka yi muku ya Imamu ya jarmai. Aliyu martaba duka ta tare kasan kafafunka, wanda Ubangiji ke gaidawa kakan shi kakanka. Ya Aliyu Rabu yakan aiko a zuwa gaishe ka, Rabu ya yabe ka a yau nima gani ina waka. Baban Husaini haske kashi uku, mataimakin bayi mai warware abin da ya cakuta sai ka faɗa ce an yi.